dutse ya amsa ya zo ne mai matsayin haka ɗaya ne sai annabi dai. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Masoyin Allah ne dai banga kamar nasa, bishiya ta yi ladabi a gaban nasa, ga dabba ita ma ta yi ladabi gaban sa, to mu ma ya zama dole mu ce annabi dai. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Mai baiwa ba da wanda ya kai nasa, ita ma baiwar ta san ba kamar sa. Mai baiwar fiddar wata 'yan yatsansa, mai wannan waye in ba annabi ba. Mai haƙuri duk duniya ba mai nasa, an zaga cikin ƙirjin nan nasa, an wanke ita sannan aka mai dasa, komai dai an yi shi ne don annabi dai. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Ranar haihuwarsa inda na gane, ran 12 ga watan Rabiul ku gane ku ɗan zauna, ranar ta zo da ni shi ne komai ma ya risina don annabi dai. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Kogin baya kafewa shi an tsaida, ita ma wutar da ke ci an tsaida, kai ranar komai ma dai ya shaida, ina mafita waye in ba annabi ba. Kyakkyawa mai kyan tsari sai nawa, mai kira kirar ba a kushewa, mai dogon gabbai bulbul sai nawa, shi kyawu ya san mai kyau annabi ne. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Ba a taɓa wa rabu kai komawa ne, na ji yayi jifa Allah ya ce shi ne mai zance da na Allah shi din ɗaya ne, mai ikon ta da na kwance annabi dai. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Ya Allah ka ƙara ninka salatan ka ɗaha, mai iko kan komon kasa ahali, sahabu dukkan sun bi kamar adadi, ruwan salatai gun annabi dai. Ka ja kwanan Baba Sharif sanin naka, mai hidima akan ma'aikin nan naka, maulana shehi na ni na bi ka ahbabu dukkan ta annabi dai. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Nai roƙo ka ƙara wanke min kaina, in ta kiran abin gwammal shirafa a raina, ko bacci ko a farke na raina, babu jira akan batun san annabi dai. Annabi ne, annabi ne, annabi ne shi za na faɗa. Ya annabi ni haƙiƙa ina son kaya, annabi banda wanda gwani kamar kaya, annabi ka kiran an zo ni garin ka ne Adam, Suhailu zan je gun annabi dai.